No, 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 no. Andumali. Andumali mutuwa zai. Ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ba. Baba ba ka mutu ba. Wannan ciwo ba na ƙara bane. Andumali. Ina ji baba. Akwai wasiyar da nake so na ban maka. Ina ji. Ka san Ɗantani? Ka san Ɗantani baba. Ɗantani na can birni. Da ka same shi. Akwai gidajuwa na kwanci. Da shanaye na. Da filaye na. Guda 200. 200? 200 Andumali. Da filaye na. Gidajuwan bene na. Guda 50. Guda 50? Guda 50 ne gidajuwan Andumali. Andumali guda. Ai wallahi baba gwada ka mutu. Ka mutu. No, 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 no. Mutu bai da shi. Wannan duki haka.